Assalamu alaikum, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci wanda ya zo ya tsinkayi shirin daga nan. In ba a manta ba dai muna tattaunawa ne akan ainihin sababbin abubuwa da suka shigo cikin wannan fiƙihu namu, sannan kuma malam muna tattaunawa ne akan zakata irin kamfanoni da wuraren irin hotel, wurin kwananaki haka da ake bayar da hayarsu, wanda malam ya fara da janyo hankalin masu hannu da shuni wurin ƙoƙarin gina irin waɗannan ainihin wurare saboda su sa musu ƙa'idoji na musulunci, saboda musulmi su ma su ba da ainihin wata gudunmawa tasu a musulunci. To muna cikin tattaunawa malam ainihin muka tafi kusan hutun rabin lokaci, muna tunanin malam kila akwai ci gaban da zai wurin tunasarwa ga ainihin su masu hannu da shuni din. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da abin da ya shafi hotel kaga idan ka lura da shi zaka ga wuri ne aka gina lil ija, watan hukuncinsa hukuncin watan wanda aka gina dan ya zamanto cewa an yi watan abin nan an ba da haya. To zaka ga mutum an yi masa tsari, to ko a cikin tsarin ma zaka ga tsare-tsaren na hotel kowanne da irin nashi, kowa da irin nasa. Zaka ga watan na farko shin shi hotel din ma yake ya halatta ya halatta. Don haka muka kira don a gina a rage wasu ɓannace da ake yi. Don musulmi idan ya gina hotel wanda yake a korin da za a tsari shi ma kai, in ka shiga cikin hotel wani abun wani lokacin zai baka za ka ji tsoron wani abu, don saboda in an samu mutum wanda yake marar imani sai ka je ka tadda an aje mace ita ce mai sabin za ta baka ta kai maka daki abinci komi da komi, tun daga kan jaka ita za ta dauka, ita ce za ta gyara maka daki da sauransu. To kaga irin waɗannan abubuwa idan mutum yana da raunin zuciya kaga za a iya samun watan da farko ba idu bainal anfasir rijali wan nisa ya shigo. Idan mu ne musulmi kaga idan mace ce, idan muna da sai mu sa tsarin yadda za mu tsara al'amarin. Namiji ya tarbi namiji, mace ta tarbi mace, ita za ta kai ta wajen da za ta kwanta da sauransu. Duk waɗannan abubuwa su ne. To su ma irin waɗannan abubuwa wajibi ne mu kula da su, sa'annan mu fahimce su, mu kuma abin nan mu dawo zuwa ga wannan hukunci na abin da ya shafi zakkarsu. To ba za a yi wa hotel din shi karan kanshi ba, a mai hotel din ke samu na wannan kuɗi da ake samu da abubuwan da ake yi. Su ma hukuncin zakkar irin waɗannan ya shiga kashi na biyu a cikin bayaninmu wanda ya gabata. Yawwa, wanda za a gina watan watan wuri don a yi abin da ya shafi watan me ake ce masa, a yi shi don haya. To irin waɗannan abubuwa hukuncinsu kenan na zakka. Za a yi kuɗin, za a abin nan sai a lura da kuɗin sun kai nisabin zakka, shekara ta kai da abin da mutum yake da shi sai ya hada sai ya fitar da zakka ta wannan al'amari. Wannan shine, wannan zai iya ɗaukar mu zuwa ga wata mas'alar wacce yake ita ce mas'alar abin nan kamfanoni su ma waɗanda ake gigginawa. Kaga mutum zai gina babban kamfani kamar yadda muka yi bangana baya cewa kamfanin siminti irin yadda za ka samu akwai Dangote, akwai a kasar mu can Najeriya da wasu wurare za ka je ka tadda akwai manya-manyan kamfanoni. To su kamfanonin su kansu yawa sai dai a ɗauka cewa an sai da kamfanin ko kuma an gina shi ne za a saida. To gina shi za a saida ya zama zaman shi da zai yi kenan na wannan lokacin yawa, to za a kusan mata da zakka.
ai kayayyaki haka kamar yadda muka faɗa hukuncin su kenan. Muna fata ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ƙara fahimtar da mu, ya nuna mana hanyoyi waɗanda yake na daidai. Ma'ana dai in na fahimci malam kenan, ko su ma kamfanonin ba wai za a ainihin amfani da su akan iya karan kansu bane a ce a kamfani kaza kaza ne kudin shi ya kai kaza a fitar masa, sai abin da yake kawowa shi wannan kamfanin wato shine za a kokarin fitar ma da zakka. Allahumma sai in an gina kamfanin ne dan a sayar. In an gina shi dan a siya da siyarwa to wannan. In an sai motar ko motocin dan a sayar. Na'am. In an sai gidajen dan a sayar. Na'am. Hatta filaye ya ƙara. Ka gane wa'annan filaye waɗanda ake ko aqar ake ce da su, filaye waɗanda mutum zai saya sai ka ji ka tar da shi yana da filaye kam. Na'am. Amma dan ya sayar ne. Dan ya sayar ne. Duk da yake wasu malamai suna ganin cewa in abubuwa irin waɗannan sun zamanto cewa ba dan a sayar ba abin nan bane, so sai a samu wasu suna da hila shar'iyya ta nan wajen. Menene hila shari'a? Da ya ga lokacin fitar da zakka zai zo sai je sai mota, tunda an ce mota ba mai babu zakka a cikin, da an gama sai zo ya sayar da ita. To akwai masu irin wannan hila shari'a, ko je sai gida sai ya zamanto gidan ya rage masa ba zai fitar da zakka irin waɗannan abubuwa ba, ko je ya samu wani abu dai wanda yake dan an ce kaza. To irin wannan hilar ta shari'a to Allah maɗaukakin sarki ba zai kyale mutum ba. Ka duba yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, an haramta wa yahudawa cin kitse ko me suka yi? Sai suka ɗauko kitsen jammaluhu, suka ƙara gyara shi, fa ba'uhu, sai suka sayar da shi fa akalu samana. Kaga ba tun yanzu ba kenan ake me ake ha'inci, ake hila shar'iyya, hila wajen shari'a. To mutane da yawa idan irin waɗannan abubuwan idan suka ji an ce kaza sai su ɗauke shi ta wata hanya, dan saboda me, dan saboda yadda za su samu ya zamanto cewa sun samu yadda za su yi wa Allah wayo. To Allah kuma ba ya mai wayo. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku bayyana magana ku ko ku boye, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. Kai mai dukiya da kake so kai wa Allah wayo dan saboda ne a nufin ka a zuciyar, to Allah ma ya san menene ya sani kafin kai ma. To sai a bakka kuma kai wannan, ubangiji ya kyale kai maka talala, ka samu matsala wani lokaci ta duniyar, ka rika cewa da mun yi kuɗi, sai Allah ya sallabe wannan kuɗin ya abin nan ya mai da kai talaka. Kamar kuma yawancin wanda kake gani ba komai ba, Allah ya daga shi. To kuma ina so masu kuɗi da dukiya su gane Allah ya zaɓe su ne. Mutane guda uku falalaci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda yake ba su masu ilimi. Allah ya baka ilimi falalaci, ba kowa Allah yake wa wannan. Allah ya ɗauki dukiya ibaka, ba kowa Allah yake wa wannan. Allah ya ɗauki sarauta ibaka, ba kowa Allah yake wannan ba. Don haka wanda Allah ya yi wannan abun sai ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya riƙe, ya tabbatar da watan haƙƙin waɗanda ke ƙarƙashinsa. Musamman muna maganar zakka ce, zakka ta filaye, zakka ta uruda, ta abin nan wanda in za a sayar, kada wani ya yi ƙoƙari ya ce bari ya yi hijacking, ya yi ƙoƙari ya ce bari ya ɓoye, wai bari ya shiga kotanan. Wallahi mu dawo da hankulanmu mu fahimci irin wannan, ka fitar da wannan zakka, ka bai wa talakawa, ka yi iktisabinsu. Zakkan nan fa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cire, sai da ya raba masu karɓar ta biyu, lissa'ili wal mahrum. Sa'il wanda zai zo roƙa ya ce in ka fitar da zakkawa na bani, ya yi kowa laifi. Ina fata an gani. Amma a wannan zamanin mutum haka sai a cike. To ai wata matsala ce wanda yake rishin sanin wane ne menene. Gaskiya ne. Ba wannan babara bace. Babara bace. Kamar haƙƙinsa ne ya zo. Yawa ya zo in karɓi. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum. A game da dukiyar masu dukiya akwai haqq ma'lum. Allah ya sanya shi sananne ne. Sananne ne haƙƙin.
idan dukiyarka ta kai nisabi ta zahab da fidda akwai zakka haqqun ma'lum sun kai watan nisabi ta tashi daga ta wannan iyaka abin da Allah ya ce ka cire rubu'u ushirin nan ka kasa dukiyarka 40 ka cire kashi daya in ta wajen zahab ne ko fidda ina fata an gane to wannan kashi ɗayan da za ka cire kamar kuɗin abin da ya shafi watan gado ne ka duba wannan gado ma Allah ya yanka akwai mai 1 bisa kaza 1 bisa 3 akwai mai 2 bisa 3 ko an cire ko ba a cire ba an gama kana magana akan wannan haƙƙin dai yana nan kai mai dukiya ka san wannan shine lisa'ili kenan sai ka ce wal mahrum sai wal mahrum wanda kuma shi bai zo ya roƙa ba amma kuma kai da ka ganshi ka san yana da bukata ya salam to zakka aka ce tasu ci ya salam ina fata an gane sannan kuma aka kasa su inna masadaqatu ko lil fuqara su takwas aka jero su asnaf waɗanda suke karɓar zakka to ko ka bayar ko kar Allah ya sa ka bayar haƙƙin su ne in baka bayar ma a lahira akwai ana maluka ana kanzuka ya salam to malam kusan muna cikin tattaunawa kusan shirin namu ya zo ƙarshe yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a nan duka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau domin jin ci gaban shirin ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba a madadin shugabannin ko abokanan aikina na wannan gidan TV mai albarka na Africa TV3 da shi babban bakon malamin namu malam Idris Sulaiman daga Niger Nigeria wanda aka fi sani da Abu Shuraiha ni Abdulrazak Kabir Hizkil ka kasa dukiyarka 40 ka cire kashi daya in ta wajen zahab ne ko fidda ina fata an gane to wannan kashi ɗayan da za ka cire kamar kuɗin abin da ya shafi watan gado ne ka duba wannan gado ma Allah ya yanka akwai mai 1 bisa kaza 1 bisa 3 akwai mai 2 bisa 3 ko an cire ko ba a cire ba